وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتح أو صديقكم ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على خير الأنام نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته in the Kankwe Siki Gagana in Kanditaka, in the Sakodi, Libo, the Ubak, Gai, Jim Funaga, Kantan, Nabi Muhammad, in the Nari, Sujin Dahalasi, Abatabata, Yadiga, Kanawata, Subanin, the Okursi, when in the Kantawa, Rakan Siganemadi estate, in the Kuinari.
matkinna chauku bai ya ci ne din bauba aljanna la ya ci ne in wannan muhadai koi sino kan ga hin kan muhadai din feri kalin koi kan din taka to in koi abin muhadai feri ba kan sin da ba ni in koi mi do ba ni kan gan da ba ni in koi ma ado du mandi ka in koi ngarai in koi mata inda wan kursi kan mace da ku kan diyan in ma kuna hanna kan adon kona hannai da aga to in koi tada in mama in bagoida kan mace da ku kan diyan aimo wo kai ga tantan a wani sannai bongati ai wani mawdu'u gati ashuku miftahu almazid ashuku sabi wo kan ga koi sabu aga yadda da wo kan koi kodara sai to mane ni na ni duki ne no ki ga tonton ni sai wata kan ne koi sabu annabi ni sai ne ba koi sabu ni ma sabo bo bandi zamu koi subhanahu ta'ala ana annema te ni sai annema shi ka bu kaban in bo bo ba annema ki koi tikse in ga in mo yayi da bu kafuna ga galiban hun kuna kin man fahama yi wana dina sai dine annema kul bobo ba ga milan ga ta azzaka ngati wundai cinayan ngati motai dai odan annema no amma man tuwa di hinnata annema annema yi gona isikabu kaban kan koi subhanahu ta'ala te bawshe to annema yi dini ni makin koi subhanahu ta'ala sabo annema yi din kan ne dise ijina guna aminta ka bumbo amanta ka annema no aminta ka nga bumbo man tikala annema do bogai kan ga akwai mugo aduba mana mun akwai problem a sake aduba na inne in koi subhanahu wa ta'ala amma ko ka bumbo a man tikala annema do na inne in koi subhanahu wa ta'ala amma bokta kabun bo amma tikala annema no kama annema no kan annema shi abanda kan koi nin taka ayeki ni ta aksilama guna bo yan gono taka alfon gono memun yannu gondi yannu musu yannu keji in koi no da taka ima biri amma beri ima yuhi kai koi ba yin takadima te alman bokul saha bokul sina se ifosi amma iko yin takani go annabi zi wani annema da wani manta annabi manu annabi za ta rama na wasa iko yakin kanda nigo aksilama aksilama mo kan fahamda annabi fanda annema da wani manta annabi manu go na chafai go hadin ga almanu go hadin ga bera go hadin ga su kawindo ikoi ne ikokora ngati danji ikokora ngati danji da bo ga man bai haikan su koi ni gataka alfaga buyan hinnano ga cin da sai da mu fura jahannama wa ikoi ni taka an taka robo yanci ni gonda boyi ni gonda hanga ni gati ni gonda lakkal الذي خلقك فسواك فعدلك يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي سورة ما شاء ركبك إذا سبحانه وتعالى قول كيف النبي زي سيسي النبي زي كان شفر asu koi gana ikoi da sai yayi wal insanu ma qaraka bi rabbi khal alkarim ifo kin fafagai kafun ni koi ji radin ga yin su koyo din bai na ci alladhi khalaqaka na ci koyo kan din taka koyo kan din taka zamani mun boni ga bai man tuwa ko ala kafinta no din taka ni ga bai mo man tuwa ko ala bon koi no din taka ni ga bai mo man tuwa ko ala alman koi no din taka ni ga bai kai ikoi no din taka kama nin taka alladhi khalaqaka kan nin taka fa'adda sawwaka fa'addala anin taka wasasabandi anin hi iman di boro ni ga iman da Allah
ubangiji kuna in kai wani gona ara kalamin ta ka din baba shi mai kai din baba da ba ni mai maninya da ba mai mani baba da ba mai mani hasan da ba mai mani hawai ai da ba takaya nisi himan da bon kun ni bon no ni ga himan da wone bon kun shi wone ce ka da ko shi ma Allah ta'ala kan nin taka fasawaka fa azzanak anin sasabanci alfaga guna ni ce nan kigo gunne mai ce nan kigo gunne hangaman tin nan kigo alfaga nan dini ni mon duma ye ci ni banda hara do alfaga bon kan dinin kulga su ya di normal ci adi amma anin taka go boyanci ni ga sago ni ga boyi fi ayi suratin masha Allah kaba koyo din kan din taka aga tila su ni ga ni ma sa ni kan ga mi kan ni man du hay kulu zaman ni sin da noru ni man bm dai ni man 4x4 dai dai kan ga mi man do ja wani an ne manu amma an ne ma sino kan to aksida ba tare wani an ne ma iko subhanahu ta'ala ni ni mun go so handa kan ni ga din kan ni sin da hay kulu iko ne din ne ni ga an ne mai kabu Allah bi sin kakabu wa in ta'uddu ni'matallahi wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kaffar iko subhanahu wa ta'ala ni wa in ta'uddu ni'matallahi iko wana an nema kada niga dinne niga la sabu iko ne ni sin kala sabu gone ni moyi gonni diyamo gunni mayomo alfaga gunni funsa yomo alfaga gunni tewo alfaga gunani wala bano alfaga guna za hando buni ga kan dise watabi ya di non man tiadi da hando bui ba kan dise light be ima kan no school fees wo bai kan di ikoi ne bo makan ne wazi moizo wana bilo wanda makan ne funsa wa bilo ya di ga anema kan koi da mo yisa ga bagumo nisi in kakabu yani daga tilasu ni masabu koyo din sai kan din taka mun koi sabu mun koi kuku masine niwo ni wando haikulu wallahi ba no hinna kan goni ga kan koi ni no ai salama tara kan koi ni no amantika na annemanu ma hauna rashid mun koi ni fokan shi ne hauna rashid mun koi no nan no hannaka fatta in ga wato din mun koi dai bai ni kaka ga kulai su kutunkul a wani wundonu a wani gashi da hannu ka fata ngama di boye kai yanga go da ku boye kai yanga ga cege mata ni ga yi manda adi ka min di ka da fura ne amma kaga boye go jibi da fura ne amma kaga boye go jibi kara ka ka fura don ku fata da saban da kongo fo kongo ha wani gashi ni cege kan ha wani gashi no ga ngandi ngano ga hangandi asin da haikulu to amma kon na jini ka jinga kamana ni ga kabai ka sambu ane hai iko yake ni ngare matika ni ga ba a iso peje iko ni mai yafa da shi do mai ba ka sina kan ni ga tai sai sai iko mai yafa a wani ga shi da kaifi gowa wai mata no iko ga ba kan sin da haikulu ka dadi da no ka dadi da ngaye ni mo bi ka bo a wani ga shi go mafada do a go kai tarai wani majalisa do ani ba kon ga filana ce ina kon ga ce kon ga ka assalamu alaikum koi no ga duk koi bogen ni ga tali ne ce ana sai ne man tali kunci ana sai to ai ne ya labar fono go ane labar ka gono ci ni ne go ga ai go ga kai yan go ce ni ai go ga windi ka di alhadi ka aigo ai dini na fila ne na ka basambu ni ne in koi matukin koi ga ba ni so bai ce ba ka sina kin koi ga ce ni sai abini ya fa ifo no ga chabukin koi ga ba ni wa mu fa mai sabbe shi ko shi ga fa mane wa go jirbi no fa ga no ni bai mana farga wallahi ifo no ga ta bikin kai ga bani wai ba hawo ko no wai ba hawo ani ha wona rashid bon ko no ko yan din ga ai ga hakikan ni kin kai ga bai ai kan sai nai ne in kai ga bai in wana ko ai wo in ko ai kan go ni cin ga wundo wa ga in ga bi sabon san ku in kul go ni cire chino bi lokacin kai ga funu bene iyara
kaka indin ya bai rara amin ka kan bai kasan ne kada mai no gaba ya kai maya fasi mai no ga dai ma no mai no ga bai ma no to lokacin bokul man tunai inna no tunai gogin kai ngare mo ne no ga ta kai kai gaba wa ne no ga ta kai kai gaba ifo ne ga mo ne sanno nimo karin gin kan ba ma wadin kan bo bai nimo kan ni gaba hai kan sa kai ni taka alfaga gune go yi ko go kaka wasu ika wazo do aini hakan go kwawo a ikun no wani wa man to shi ikun no wani go yamman so ga dalin tuwe go yamman ta da ga dalin da fonu no ni ga ta kaman da go fo yan fonu ga badi dai ya di no man ta di amma imam kaka hangan wazo sai no ni kaka hangan wazo sai wo ne ga cikin kai ga badi ko go fa mai san dosi ya din ga masabu ni koyo sai kan din kanda Umar ibn al-Khattab atena ga gahara aga ne ikoy ni mai dabbo kai ne ra ikoy ni mai banda dabbo kai ne ra ina ce mai ci bo kai ne ane zama ikoy ga da kai ikai ne yan noci bagumu ikoy ga da kai ikai ne noci bagumu ya dinga masabu ni koyo sai zama wata kan ni sabu ni koyo sai ikoy ga tantan ni sai no ikoy subhanahu wa ta'ala ne wa ista'azana rabbukum la insha وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ لَئِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ iko ne nga sela nga dunyano nga na bore labarandi nga ci bore se iko ne da dai alan sa dinga se ifo dinga ta se la azidannakum kalai matonton nan se ni din ko sabun da woka din do iko ne kalai nga matonton disi wala in kafartum da dai alan jafar ifo ci jafar tara mabano sabu be ko putanda min lakalo sabu min ko kutanda wazo gace ni sikoi wazeido chawai gace ni sikoi chawaido alfaga jinga gace ni sikoi jinga ara ya dinga ba no da lakalo kin koi ni no to ni chafa da do ya iko ne ima da barandi ibaci ni se inna azabi la shadid iko ne inga wani gugsu ga sande iko ne wanga gugsu ga ya dinga wani no gace duk se kan alfaga iko ne annema te ni se din saba se alfaga la sabu fa wato kan digo zakka igin nono wannan tin igin nono wannan shi ga toyi shi ana man tin da ko yan nogo ga wasu wato ga man tin igin nono alfaka igin nono hun kudin koice din noga no wannan tin noga no bi igin nono hun kudin din noga no bi wo fono ne shi alfaka ai wo wato di in dunya ra hai kun no sai kai fanti kadai baska velo ai wa dai ti ba ago velo mo ai na sai kun bi na ne mo ta hinza dai shi iko na bayan duwa da mana bayan di ai na sai to iko ne bayan di to ni wani sabo ko shi zama wo kan go ni sai dini alfaga man tibi sabo yido din ya mila cha mai no ni no wallahi go yango ne gaba di ne ri go di tele ya bumbo din ya mila gabi no alfaga go yan ce gabi dai gaba di sabo ka su gundali amma iko ne bayan di ani no alfaga goyen gono masabu mo kai kan ikoy ni beranti ikoy ni no daraja alfaga goyen gode ikuda ni hunkuna fi sai bon ni goga kan kan lakkat sino
yadi nol ma tiadi mo yembo no fisay ba dikani mo yembo no gota gani ga kan lakkal shine ikko lakkal taiga ikko ni no lakkal ani no diyam ani no manduma ani no soho ani no daraja hey ayekin an sakandi ani no ilan da waybo ifo no ni makata ikko shi kan ni masabu ifo ti sabu wa man tibo wa alhamdulillah rabbil alamin hin ah nan kaga bai matini nan ka si bai matini masidini to sabu yongono ya o si ga fami san ne shi o go go fami san no yuti wala yadin ga wa tukul ko dinan ko sabu ikko ga tanta dishinu wadin sai sabu yam annabiyan mai ta wayinu annabiyan mai igal ko sabu igal ko kuku ikko subhanahu wa ta'ala alillaba anji annabiyan mai kan yabisa ikko ne inna ibrahima kana ummatan qanitan inna ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushriki shakiran li an'ami wadin bandafa ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim Allahu akbar Nabi Ibrahim bakani anewa ma inna ibrahima kana ummatan qanita ikona annabi ibrahima hinna man tikal tomatton annabi ibrahima hinna achiman dia woto nan kan inga woto motton unge hinne ate al umma ikona wa lam yakun min al mushrikin ikon subhanahu wa ta'ala ne annabi ibrahima man tishirkan chan asiwi dongosi asikoi si maido asiwi hara kwese asiwi fukalise asikoi osofodo wala miyakum minal mushrikin ikoi ne shakiran li anumi aga sabu koi wana anema ika ki katasi anema ika koi tase agu koi kuku agu koi sabu inda nimbini anema ika koi gongi tingsi yendo gongi koi sabu ah nidu no u jiri hinda nisigaga ham so mbi na kini mpensho so mbi na kufuwe singai. Ah! Ninu na uru. So mkatakamba kariyam. Kalimiziki kariyam. Kalibala ino kariyam. Ninu kwa isabu no ya. Nimu kwa isabu. Nima ni kwa isabu. Zamifo se. Niku kwa isabu ya moti. Niku kwa ini nono uru. Machabase kalso. Moriyam gono. Wafono inda goga fakari. Aina se. Filana. Nimeo ya alhamdulillah. Iku sabu kwa isi. Jigbai wa agoga kajin gari ane o ya jinno ai bewo gare mo ke go gara sai ku ma sanu an zakka ina sai jom ane bewo wa kul kan asin da zakka kula ga taxi na mahannu amma han kul kan ala duno kan baje hanya dili amana ku sabu mi in koi wo dani na an neman di daga taba sai no kana ni an neman di malatu mai no mal fagai no mo yake yin sin da din daga ni koya ga shakira li anumi nigo koy kuku nigo koy sabu istabahu ikona ngana annabi ibrahim suban wa hadahu ikona kanda ka koy fa daka taga bokan sun koy su yani bokan sun koy sabu ikoy sakanda o ma annabi ibrahim goyona ifana gate agu koy sabu no ai annabi nuha alayhi salatu wassalam bonno kanga koy sabu ikwene zurriyata man hamalna ma'a nuh innahu kana 'abidan shakura ikwene zurriyata man hamalna ma'a nuh ikwene annabi annabi nuh awana izai iman tikala walin mane kai ikwene adam wona izai iman tikala zurriya yanno jama'a yanno kan gadi sambu kamar ganda annabi nuh hiwa iko subhanahu wa ta'ala ne annabi nuh amantika da innahu kana abdan iko na annabi nuh amantika da banyano shakura kan ku koi sabu kan ku koi kuku asai koi kuta to yadi ngadimo ni ma dimo ku subhanahu wa ta'ala sabu ai annabi sulaiman alayhi salatu wassalam wanga bai mai sulaiman sulaiman ga ta annabi amma dini ku koi na noyin dunya ana in dunya go jasi zawai na funai kalwai na kanai zadan ni kambe kala azau kan bai kurga kan baka alfagai ne ko taci ngai nona in dunya mai ai salama hinka da tafayinka ai salama hinka
Sulaimana, ikwena no in dunya, ikwena hawa uko ojasi, ikwena jinna iko ojasi, ikwena memuna iko ojasi. Hey, Sulaimana, ikwena no aitama mbeitobo funu. Wadi ukulu manganji, amanu kono say, amanu foma, amanu iwani ya ngono, amanu ituwa ya ngono, amanu ibisabo ya ngono, ah! Anabi Sulaimana alayhi salatu wa salam. Hamfo ngani ne kunda go gatera wato ki go gatera kala awana soje ya amandi soje fu soje din ga mu cire sa do ci soje fafa an faga ne ikale ga baka jingarnu agon da cire sa fo kan singa na hudud an faga ne di kaka ninga ga jingar na mutsala imana da gatera la mutu ku dunno go gatera Nama Sulaimana daga dira jama kan ga gana an faɗa goren miliyan ne dalin haribai sun ka hauki kan mun gaiba to ine ji kakannin ne da cinka hudu hudu no ga kakan tabi kenan kan haribu da ka ga hawano tabe an faɗa mata no ga tama ne jin ne sai malako fanti jin ne malako kotu hali ga sona an faɗa hawo mane da yin kan pompi baku ya dino hawo ga sabai ka fatanda ikai ga jinka man hudu sino man na kai Sulaimana ne hey wara ko ice re ama fatta ke koi nan gora aman din yake kai ga to da ka kai ma kurzuge sato wara maka sai ce da ba sai na di ba ce sai ga to da kai ga da boka to yanda ina ce mun din no ga dia sai ko ka ce ko koi no ne kai ga وجئتك من سبع بنبع يقين إني وجدت امراة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عوش عظيم أنا أحط بما لم تهد به أي سليمان نبني قويت عرا لكني ميم نو كان يجب أن أقول لك أو أبو موغو نيشي ميمو نيغو نيشي أما أي كوين أن كان يقويت عرا منكو أي كوين أن كان يمن كوين أي كان ينسي لأباني مو كان يتهي جمان تي musuga cika sanon na sanno ci wani gan hey wani banda ya hakikatin Sulaimana hakikatin kan wallahi hudu hudu ga cin Sulaimana mo ade imane wai bora sai amakaka turi da mun ji hadin ga kanda sai won wai ba wa fuk kan ga taka man tiki sanai ga bayin macau wato dini Sulaimana anan ga soja ise ine barki su goka ai sai baka rahal barki suka ce ka kamai do ga kanda wanda daro daro ki ne ga beri din ni mutiya do dan fo din no ko foto na da bon ko do ko bon ya din ka han ni ga cici ka man ka fu ga fu wa ku dai kan dai daro ana sai ga bai kan ta handa wuni a foto na ne ala ga ce binti ya ji ai ga ka ta dai ga bai kan ta handa wuni hey a foto nu iko din ga no inga wannan ma berai ale hey Sulaimana har ni ginin mai sai kabi kula ga kan da dago Allahu Akbar Sulaimana sai agoni ka halakin ga mai sai kabi kan da dago ne ya Sulaimana ji ni shi bai bene na funo wal ganda na fu an maka ne ma haye da ganda da bene no wal ganda ko kul shi bai hai Sulaimana to kadi dago nga ne ya kai fi hai amana bo sai amana fuma Hey, Bobby, they know how I can kill a new
ko fa yadi ni gaci aran kana ju no ha bo no ko kana ju am gun ba bi sai no ga di duko takan baya aga hanna ka heno kan mu bo kan ba ma dan kan ba al kana sai wadda ga kuwa ga ano jadi no da bo fa ndu wo ki gaci no ko fa da ba di ju al zakka kuri ga ba a kuri saman dinu ida di kan ko kuri saman no aka ga visa no yan no kai kai na bo no jaraban boy yadin wa aizaka igadi kan bor akul sahwanu lana ifoto din sabai zuwa ifo ka jasani talaka zaku dumbo boy yadin ni gati wannan tiati to ma sulaimana wato kana di dago ne ikata bo kuncin ka kata kan koi koi tara ane hada min fadli rabbi فلما رآه مستقراً عنده قال هذا من فضل ربي قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم الله أكبر Annabi Sulaiman alayhi salatu wassalam wato kan adida tabbati ngaji ne ala hada min fadli rabbi wone ay koyo baga charano ay koyo no yangono ay koyo wona baga charano ana taise li yabluwa ni amadu kai jaraba a ashkur am akfur yalla igi koy sabu wala igi koy kuta ay go bar sai bole igano wala igi bi soyo tun koy gano ane wa man shakara fa inna ma ashkur li nafsi din koy sabu din na koy sabu so la ba koy din no be rai na koy din no ai zakat din koy din no daga da uno yin koy din no mana san mukin koy kutanda din na koy sabu no e koy na dai sabu ni ga na ga yi wa man kafara wa kan chafa wa kan chafa fa inna rabbi ghaniyun hami ai koy koy yin jantano koy yin jantano ogun sha ma wato ji gana me da me bon kun ga ba sha ma ba no wo gonu an zakka gonu amma kan boye do an zakka i man gomni ce da ka dan koi fitai hun kun gane ya bon kun kan diti go ga heno da din normal chaji bon yan koi habo za ra aga kan dan musa ku e hinki hin zan ka gona au pe dai mu bu ani ga wa haikun min sun ga sin aka la hamda attayin da wa oh ani ga ci ni ga san ga kan handa atai da wahin ne ga kana ina so to ni san mi ya din ka dabo sabun kai sai ni Sulaiman alayhi salatu wassalam ka asabun kai sai ru wani sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin dondongan di jinga kul banda maka ni gani annabi da wa cikul kan di jinga kaban ni mana Allahumma a'ini ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik ikwai mai ga ka sanai ni fongu yanga mai ga ka sanai ni sabu yango ga mai ga ka sanai gane yango ai ma boriyanti ai ma ce matakan ni gaba ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idi matakan ni ko sabu da to ni mo ifo no ni ko sabu da hey Aisha ikwai ji awon ko kasino ikwai ba su jama ya fa Aisha ikwai di agol kasino kan annabi gabara ka bi sabo kul ina annabi sai maino ni gaba ka bi sabo ga kula ne Aisha ina sai man tuwai boy ane to babu ina sai man tuwai din hey ina annabi sai maino ni gaba ka bi sabo ga ni gaba da Aisha ha an boye ga ade babu da dinga ni Aisha kan da kulu bana mun kan da kulu ko ki koi ga annabi ga babu ne ikoi ga babu la shibara o man to shi ko kan annabi ga babu ikoi ga babu la shibara ikoi ga babu ya dinga Aisha gomokan babo mo gomokan dama annabi manin ga babu wallahi daga ta ban bata funu to Aisha ne annabi ga hannaka nafila ma annabi ga hannaka nafila kalce nufusi
ina ni mene da ba hannu kana fi da kula hannu gino bi ci na hannu kan bo folo ni ga ganan da jiga oh wallahi bi ci ni bo yan folo bo folo ne gana sai ga su kai mana haddasi abu kula shi kan ga hannu kana fi da nokan mu mu amma koi ni no ba ni ani no daraja ani no ba ga an ba ni alfaga do shi ni ga ai kudi shi ni ga ma hannu ka tun kana fi da ga fofoyin ra annabi ga hannu ka nafi da kalifo kada ce yi mafusu aisha na sai hey koi dia me ma tasna wa hada ifa so diga wode koi koi wo dumo har ce mafusu koi ya fani sai ni junubai kan ni tada wo kan ni mante sabu koi dinga ya fa annabi sai inna fatahna laka fatham mubina inna fatahna laka fatham mubina liyaghfir laka allah تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما يقول سبحانه وتعالى إنا فتحنا لك فتحا مبينا على تنك ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر يقول يا فنسي wokan jilam da wokan manjilam wokan nice na wokan ni manje kun koi na kriya fadisi kai annabi maka sallallahu alaihi wasallam da maka ni kun za ku bawo ku asambile ma don ni gaga bani mata ku da wokan ku ga MP don ni gaga bani mata ku to kuma in koi kan din taka adin ga ya fadice tani mace ko man toyi shi tani mace Aisha ne koi ti yasi nin kangi ya fani she ifo sono ni ga wode te annabi ne Aisha se kan ko ya fai she ni su ba ai mate banya kan ko sabu ai ko sabo ne go ga te dini amman ba ka ce kun ku amman ba ka ni ya fin ga te inda ni in ko sabi ko ni te wanda ga te kawai ya alula إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله الذين امنوا هيكم من ديكاي اي ده حقيقه ان كل شيء من ديكو ينو يا دي نور ما تيادي ده تفاي بوبو يا حامي انك ما سان باي مدي اشينو يكو ني تو يا اي والذين امنوا هي عالم كان ينشي من دي عبد الله بن مسعود ني وات كل كلمه ما يا اي والذين امنوا ني اي سمعك ني من هانغاي ما هي ميسي يكو كان بوجين تشيسي اوغو فان سادوسي ana wa cikin kan ga mai ne ya yi walladina amanu ni hangahi iko shi iko ne malakum ila qila lakum infiru fi sabilillah istaqamtum ila al-abd ifo ka ba ran se ifo no ni tu bai wala arzaka wala nuru wala kaita rai wala sauro ifo no ni du kan dine wa fataka koi kai koi addina ga ka sai istaqamtum ila al-abd ni ga tilabobo duniya wo kaman gudu se TV program for the Google I ya tayo na igoga ha ai go Facebook bon na igo ai go ya niti nisi ka fatta na duko ni aghaditu bil hayati dunya min al akhirah idu ya bafuna na na rayyata ka fanna la ara to din si bayin dunya bafuna man tikat ka fage hajju ka fage hajju zan nisban da ku law damat ad dunya da ghairi kalama wasalat ilayka din dunya ga du mi ko yace do dan do di sunu ba ka kare do woman fam
Why they do Yaga do require you say no? Don't in the embarrass your car in your Sidua. I must do the crazy. Think of it and you do no, you know. What is everything to pay what they do? A line over Nigga Bukata Kana. Bera, Nigga the Kana, Quaitara, Nigga the Kana. Yadinga, here quite sabu, you won't get to what they get to the more quite cook. موجود فيه ما كثير من الناس الصحة والفراغ النبي نعلم هين كفو غونو كم وربو با يغوغ موسو النبي يدينا شاة غوغي نا النبي فنو النبي الصحة باني باني نلسون كان نتغى كتاني إنسان نباني نشين كتا وانا جادي سوهم بويان غوني غوغ ما أوبالي وهينو You go to my speaker, Heno, B. Bang, Game of Time, Sikas and Bani Shino. Oh, go for mother. Bani. Bani. Manabano, some book at Jingan. Manabano, some book at Koi Wazulu. Manabano, some book at Koi. Who are
لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. إكوانا ومن رحمته أبو إكوانا سوجورا جعل لكم الليل والنهار إكوانا تشينو دزاغو دم عغنسي إكوانا تشينو تانا زاغو تي زاغو ما فتما كل شيء شلو وينا كان وينا من بوي تشينو من قوام كان لنيوه لمكان Fare ne don da kai ban cini ce no ba kai habo kan cini sino ni ga hanna ka ni go fai ka go ino mo fai ka go mo fai ka go kan ma buwodi din fatan si ka ka amma yi ko da lokacin da an cino da na zago da din biya ka tun su ba din kai zawai na kan ba go yau ma bai ni ga bai kan fu mu rabu din ji maka ka kani yi ko ne ga ta koyo kan na wodi taras Allahu Akbar na ta koyo kan na wodi te in mun bai ka ji koyo kan ne ga no na cino da zago ce iko ne da taskuno fi ngana wadin te no boye maduka kani ka hunan zamci ro de ba wani tabtaku min fadli wa mu ko baga shaka ce ci zawora mo ga biya ka bu alfaga ni biya ka tu manyumai ma barash alfaga ma jinga ma banka ya hanne da man ai go ko ce ci iko ne no wadin te iko ba alfaga ni shi cino da zawo fayanka cino da zawo bumbu wa safa ka bo yango ni go kani kwale bu bo yango no iko ka no hospital general hospital Didn't he say, and for that, no one, I'm not lying to me. Did I say, Lula, so I'm an infant, Lula. Took a jinga, I'm an English, you want a jinga. Yadin, no, Matadi. You can in no luck. And in no farming, Emma, you were in criminal, he couldn't. Boxing of Amish and Mish. Boxing of Amish and Mish. Ogo Farmish and Mishora. But then the Timber wani wace kuce sanino inishin da sanni ya dinga in ko subhanahu wa ta'ala anin baga charanji anin nolakal alfaga anin ansakandi in ko subhanahu wa ta'ala ya dinga a gaba ni min ka kananu anta patula du daga bisani ga man tuwa din ci gane yambo wanda ga ce ni su kai man tuka ci gane yambo alfaga ni shi chau ni su kai wazai du Ine ruwa koi wazo da mane cin ka jase yi mana haini nicha Amma ta dino mo foi gani Boye ki kai yanga da zima ni in haini ga chau koi gani mas ka goge cin ka da wallahi ba nin ni ga no cin ba wani suba Tabata assalamu alaikum kan bai na ga salam da assalamu alaikum in kwa ga no gonda be mu fo kan ga cin ga be bano asi salam amma san ne kai na kai no da goga jingango go boy banda no amara to salam yego da kaga ma boy gana salawa no ya ci na ita ka ba aban na mala amalu asin ka salam yego ma salam yego na aban to be be fa ni bi ne ni ga yigar assalamu alaikum amma misaji ai wa ni bi da salam yego ba makwai masalam makka masalam alfaga ta je doya boy ko ki ga ci boy sai doya ne ma ne ko sabu ne ma ne ko sabu aga tsira tsira
annema kin ko ce ni sai alfagai ne at-tahaddus bi ni'matillahi shukrun annema kin ko ce ni sai bumbo ni ma da yi da bumbo ne alhamdulillah aba walhamdulillah wallahi ai gonda ba ni ai ga koi jin kai do bayalaino alhamdulillah ko masabun kin ce ko ne bumbo a matakan sabino a ni ma ba ga salam kulu awanu oh filana babu ba ni kan diga danga bane hey 2019 no wish mai ga buno wala haika ko so mai ga bu mai kaje wani shi biki ah ko masab ba no mun mo kin kai no anne mo fono wallahi wana wala kan te da wala kul gana ra do ai salama waga bayana waga bayana kai begi ya dinga wannan cigana boyan na ba ga on ci gana labari dai amma dan gana da ba kullo ga ayye mana al-salama kanta da al-salama kullo gana ai ba ne a ce da gana kullo ku on ci ga fam da mace na ci ai kun ka sai gana ai kun ne kan alman ka ce kun da ba ha ba ha ba ni ga ba ta ma fon wannan tiyadi ban da shi a ai kun ga shi mun kuna aiki yamo ban ba da wa shi ka tana sauka rani gurin ka ci sauka ra inga diga ci te matki ga fa na kai ci te da in dunya no ya da ba ai ka ba ga ga ko yin nan ba san na shi sallan dina sai sa ma ne man ci dai ban ba wai mutum in dunya no ya nan go kaga to na bonga wallahi din jan atina ni musu din jan atina ni musu ai kan bi samo ko shin ka kata ya din da ai kai ga bonan dai sannai ai sanno ngati irin mu ko sabu wani alhamdulillah wani alhamdulillah alhamdulillah ni ban da gabi ni ban da lakka ni gaji ita taro da cimo ni gi fayanka ifo no ni ga ba wodi banda ni ban da nan kan diga nan baka kani annabi muhammad annabi muhammad annabi muhammad ani man asbaha minkum wa kan biya warra akwai da ka hambari almayane kun daga hambani wa inda huqutu yawmihi ni alcirkara din cinku sagonsi ane to nin da bora kan nan in dunya ma guni na kun da fu babu fu akani ni kani agon dal mayane kun dal mayane almayane kun da ba ni kun da ba ikon ni wanda ikon da ba a alcirka ne alcirka ga cinku su daga cinku su raifo koi ne wallahi fo gono ne banda sai kun tsaya kan ga sai da jina mi sai dini ikula rana ga kani dai mun ga banda ga kani a fallon ni mo bi ne ana hayya hanni han wannan jadi a alshe ka ni bi ne da ka kai alfaga ni ganin ga wuku gurma sana na ni ni bi ne ni mo du kunno ni ga yaji a kungu ni ban kungu din da kula fu ai kun na shi bi sani ai kun na shi bi sani ya din nan da bi a dinga musabun kai shi in musabun kai shi wallahi bo yan gona hunkuna igo ga kani da ta kwala ji ga duni ma hai kul kan goyi sai ta kin kai no ba ni kai mafata asiti kuma inda ni san ya ya ga da kaya mo inna bo yi dum dai ka kan haba na mo yuto yi ma dimi iya ma dimi tare kan na bo yi dum no yi ka
sanya mata ni suka ka koyi ikona tsayin da kursi sanni shi ban mera idan inta wai kucin ni hinza kai na kai shukai tsalin mama mai mafita ikon hatta ga ikona ya fa inda kursi ikon ni tebo yan kan ga sabu ga wana an nema ka da ni shika ikon ni tebo yan kan ikon kuku in kai sabu ya goma tumo mana alhamdulillah nabo gwamnati dote yam gwamnati yam gwamnati dote yam gwamnati doka yayi wazai do chawai do hasan da hidu do biyam no din no ni ga kai wannan ga sabu kan ga ne kai sabu sabu shi ba ni here ni sabu ni alfa ga ni sabu ai kai yanga himan da wodi wodi sai in kai bitte mo ya kai yanga sabu wallahi din san kai sabu gabo kan ni ga ganda kan ga hanfoni ga jana dale sai kan ni ga dukkan kai kuta da hanfoni ga jana wani wa alƙawarin ku kai tifa sai in shakantu la azidannaku wala in kafantu inna azabi la shadid to in kai sitte mo ya kan ga chafan in kai sitte mo kan ya ga chafan din kai wani annema kai na kirci kai talin ma malum ba goida in wani hatta ne in kai ma ya fa inda wakurci lakkan tunai goga ce illa bai'a bukcina nijar mali ikwai yugin halai din masu banantainin kaga kan dabo yi sai lakkarkare ikwai makatun sai lakkarkare ikwai makatun sai lakkarkare bokul kan gogar suna mai yi a goga fitina ce can suna mai sai ikwai fitina yi taka ikwai na tayin da kursi ikwai wallahi kan yin goga bu iman ngai mana hakuri ko mi yafa mi soji in kai tsala no din mabisi sai nan go in kai maka tsala kan kanai din dunya da bai kula in kai ba tsayin da kursi in ga ga yi ne kada insha Allah kala ino hando bananta a ga saban da dai tufo na dai tufo na ga saban da na dai tufo na ga saban da wazo dai tufo na ga saban to wazo ban insha Allah.